ni ma. Wallai a sike. Ai ne wallai a kate. Ai ne wallai a sike. Ai wani siro a daidai kilisi. Ai wo mai no wallai musi kai ni ma. Ai ne wallai a kate daidai tsaya kijiya. Ina kula ki ni ma ki yau kula ni. Ni ma mai yau ki gane ban san mace mai yanga sam sam. Ina kula ki yau kula ni. Ina kula ki yau kula ni. Yes, me yanga. Yan mata. Ki yau ki kalla. Bani da tsoro. Ni mai da wabe. Ina da adda. Ina da mashi da kwari da bindigata. Sarkin dawa ni mama yauwa za ni tsoro. In kin same ni matsayin samari gunki wallahi kin gidace yan mata. Ni ka sai ni wace ce wallai ba za ka so na. Ke diyar wace ce har da zaki kina. Ke diyar police ce. Diyar soja. Diyar jandarma. To dai sarki ce. Ni ke sarki ce. Dan kina ɗaya sarki an ce ana sarki shine zaki kan mutane ga banza da wuri. Ni ke sarki ce amma sarkin aljannu. Baba na aljani. Mama ta aljana. Kenan ki aljanna ce ko? Bari ma na nuna ma. Wayo Allah, ya na ga na kai ci wayo Allah na shi dauku. Da Allah ki sabke ni ba buri ba ya za a ki dora ni sama yace fi sabilillahi. Dan Allah da Allah sabke ni. Dan Allah ki sabke ni wayo Allah na. Haba masoyi ina nan tare da kai. Wani billahi na ci ban sanki wallahi ban sanki. Wani wani ne ma kawo cikin dashi. Da Allah ki mai da ni da Allah bi ki mai da ni. Wayo Allah na wayo. Ina kula ka kai ma sai ka kula ni. Ni aljana Samira san bani da yanga. Bani kula ki ba na so ki kula ni. Ide buri na in gani da a yanzu ya ni. Ina kula ka kai ma sai ka kula ni.